Laraba 5 ga watan 6 shekara ta 2024 dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Bunkure Honorable Hafiz Gambo Sharif Gurjiya ya yi rabon motoci, babura haɗi da kuɗaɗe. Al'umma da dama sun amfana da tallafin waɗanda aka gabatar a karamar hukumar Bunkure. Mun ji ta bakin waɗanda suka samu nasarar samun tallafi da ma waɗanda suka wakilci ba da tallafin. Sunana Bashir mai garin Bunkure, mataimaki na musamman ga zaɓaɓɓen ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Bunkure Honorable Hafiz Sharif Gurjiya. A yau aka gudanar da gagarumar ba da tallafi a wannan karamar hukuma ta mai albarka. Wani irin farin ciki za ka nuna domin gabatar da wannan abu? To alhamdulillah mun gode wa Allah. Wannan rana ce mai ɗimbin tarihi a rayuwarmu ta siyasa wacce ba za mu taɓa manta da ita ba. Zababben ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Bunkure ya yi abin da ba a taɓa yi ba a ƙaramar hukumar Bunkure. Wannan al'amari wannan aka yi na taɓakin alkhairi, wannan dubunnan mutane suka amfana, wanda suka amfana da ababen hawa da wanda suka amfana da kuɗaɗe na jiga makoshi. Kamar mutum kimanin nawa ne suka amfana da wannan tallafi da aka gudanar a yau? To akalla duk akwati mun ɗebo mutane bakwai, kowanne an ba shi 10,000. Muna da akwati 183. in ka lissafa zai baka mutum 1,281. wayannan duk sun amfana da kuɗi a akwatuna. Akwai kuma kokas, muna da kokas sun kai mutum 100 da wani abu, 133 ne ina tunanin, su ma duk sun amfana a cikin wannan tsarin. Kamar mutum nawa ne suka amfana da ababen hawa musamman mota? So ababen hawa mota mutum 4 ne suka amfana da mota. Babura mutum 5. Sai wani shi ma da ya amfana da babur a tallafin dan majalisar ga abin da yake cewa. Ni sunana Suleiman Sani Gurjiya, shugaban kwankwasiya na karamar hukumar Bunkure, kuma hadimi ga wannan dan majalisa, kaninmu, ɗanmu, kuma mai ikirari da jan biro maganin da ke yaro, rijiyar sama bakin cikin mai guga, kayi taka kayi ta mai tsaro. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wani tagomashi a wanda aka raba a yau. Alhamdulillah. Za ka iya wani irin farin ciki za ka iya bayyana? Alhamdulillah, wannan tana yau muna Laraba, wannan rana ta zama rana da bature ke cewa unforgettable a gare ni, domin yau ne wannan ɗan majalisa namu mai albarka ya gwangwaje mu da empowerment fiye da na kusan naira miliyan 100, wanda daga ciki ya raba motoci, ya raba mashina, wanda ni ina ɗaya daga cikin wanda na amfana da mashina. Daga nan sai waɗanda suka amfana da kuɗaɗe su ma ga abin da suke cewa. Ya ce da shi na gode masa, na ƙara gode masa, an ba mu jari a hannunmu, muna yi ma godiya Hafizu, mun gode masa, Allah ya shi masa da albarka, muna farin ciki da wannan abu. Ni ce kuma uwan ta daga mazafacin, na gode masa abin da ya mana. Alhamdulillah, sai haka za ka a'a kallaci nan yawa to sai ka sa hannun kan haka ai buzu ne ba hada ka da makera wallahi. Malam Isa Abdu sunana Muktar Hussaini, wanda aka sani lafiya ce sakataren mazafar mu na jami'ar NNPP A yau ɗan majalisar jiha ya gabatar da tallafi ga manya da ƙanana da mata da maza. Wani irin farin ciki za ka iya bayyanawa da gare da? Alhamdulillah, gaskiya ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama muka riski wannan lokaci, kuma honorable member Alhaji Hafiz Sharif Gambo ya gabatar da wannan empowerment, kasancewarsa matashi wadda na san jihar Kano da Najeriya ta san shi ne tsohon youth leader lokacin muna jam'iyyar PDP kwankwasiya, shi ne youth leader kuma ɗan wannan ƙaramin hukuma ne na Bunkure. Shi yasa lokacin da ya zo zai gabatar da wannan empowerment nasa, ya kalli matasa, ya kalli mata, kuma ya kalli dattijai, sannan bai manta ba ya kalli agent. Wannan ce ta sa muna da akwatuna guda 183, aka bi kowace akwati aka ɗauko mutum 7 don a ba su wannan tallafi. Mu ji cikakken sunanki da kuma matsayi. A yau ga shi mai girma
dan majalisar jiha ya gudanar da empowerment a wannan karamar hukuma ta mai albarka. Me zaki iya, wani irin farin ciki zaki iya bayyanawa dangane da wannan abin da ya gudanar? Alhamdulillah, ni yau ba abin da zan ce ba abin da ya fi damuna a yau farin ciki, saboda wannan abin da ya gaba da majalisa ya yi wanda ya daɗe muna jiran shi, kamar yadda lokacin da muke yakin neman zaɓe muka yi wa mutane alƙawarin Allah ya da kan zaɓe mu za mu ƙoƙarin mu tallafa musu. Wannan shi ne karin na farko da muka fara yin wannan abu, kuma ina kira ga mata su san cewa waɗanda ba su samu ba da maza da matasa, wannan shi ne yi na farko. Idan ba su samu ba yau gobe za su samu, ba samu ba gobe akwai jibi, in ba samu ba jibi akwai gata. Haka za mu ta yi insha Allah har zuwa sai ruwa ƙarshe da Allah.